Assalamu alaikum, ina masu son su canza waya kuma ba su son su kashe kuɗi sama da dala 250 ko kuma 310. To a wannan bidiyon zan nuna muku wayoyi da za ka samu wa'inda su ne suka dace da kuɗinka kuma ba za ka yi da na sanin siyan su ba. Domin ganin wa'innan wayoyin sai ku biyo ni a cikin wannan bidiyon. Tsara kanki akai ba zan yi tantama ba, kina da hali sannan asali koyi da ake da ɗan amina. Samun ki cikin dubu na mutane ban tabbatar ba, akwai natsuwa ta sa ni tsima a dole na sun kuyar da kaina. Kyawun ki hali. Idan wannan bidiyon ya ƙayatar da kai ko kuma ya burge ko ka ga abin da kake so, kada ka manta ka danna subscribe idan kana YouTube, in kuma kana Instagram ko TikTok ka yi like, follow, comment and share.